idi sai na dan mai idi ya koya mun aiki ya ban kyautan taɗi ya bani wuka kyauta ka gani ya miƙa mu na je aikin kwada in na samu kuɗi wai bawa ya adana talibidi Abule yana ina amma yanzu a yau Abule na ga kacan ka zama ƙato kamar ina sula ɗan zubi shin wai ka bar ƙarya ko har yanzu kana zubu Ebola yana waka ‘yan amshi sun ja bayan